Malam Zaidu, Na'am. ma ma'anar amalaluma? Allahu akbar. Wato na ji daɗin wannan tambaya da kai. Masha Allah. Wato malaluma yana nufin ainihin wato malumma. To ma ma'anar akadaduma? Akadaduma? Wato idan aka zo wato da tambaya, wato sai ka yi ainihin wato nazari, wato sai ka ainihin wato samo amsan wannan tambayan da To ma ma'anar tsotsataini? Allahu akbar. Wato kana tambayoyi masu ma'ana. Wato tsotsatai ne. Bi ma'ana idan ka tsatso ainihin wato tambaya, wato sai ka tsotse amsa a inda ya kamata ka ba da amsan. يدك الله ما معنى المغسول شكر مقدود يعجين يعني ويا المغسول ما معنى نعم علي وصنكي Masha Allah, yanzu ka zo da ainihin wato ainihin tambaya